saurari kamar yau kamar kullum a wannan tasha ta mu ta KPA TV. A cikin ikon Allah mun samu ziyartar katafaren harshakin malamin Sheikh Malam Ibrahim Amin Daurawa, wanda shine kwamandan Hisba a halin yanzu, wanda kuma dama ya taɓa riƙe wannan hukuma a baya saboda nagarta da inganci. An ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Shi ma wannan sabon gwamnan injiniya Abubakar Yusuf ya sake zaɓe shi a matsayin wanda zai jagoranci wannan ma'aikata. Ranka ya daɗe, Allah ya gafarta malam. Yau kwana biyu da suka wuce jihar Kano ta yi bikin kwana 100 da hawa karagar mulki wanda injiniya Abubakar Yusuf ya kasance a matsayin gwamna. So shi ne wannan tasha ta mutum kai TV muke so mu ɗan ji nasarorin da aka samu a wannan hukuma ta Hisba a takaice. To alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala bisa wannan dama da wannan gidan talabijin na kaifi ɗaya ya zo domin ya ji ayyukan da wannan hukuma take yi ta Hisba. Ita hukumar Hisba an kafa ta ne ta yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wato ta yi umarni da kyakkyawan aiki, ta yi hani da mummunan aiki. Duk wani abu mai kyau wanda shari'a ta amince da kyansa, hankali ya amince da kyansa, al'ada mai kyau ta tabbatar da kyansa, an ce Hisba ta yi kokarin jawo wannan abu. Duk wani abu mai muni wanda shari'a ta nuna muninsa, hankali ya tabbatar da muninsa, al'ada mai kyau ta tabbatar da muninsa, an ce wannan hukuma ta sa hikima wajen kawar da wannan abin ko karantar da shi. Da haka muna aiki ne akan jalbul masalih wa takaliliha da kuma darbul mafasid wa taqaliliha. Ma'ana duk wani abin kirki wanda za mu iya kawo 100% an ce mu kawo, mu yawaita abin alheri, mu kuma jawo shi ga cikin al'umma. Haka duk abin da zai cutar da jama'a a bangaren rayuwarsu ko addininsu ko zamantakewarsu, wannan hukuma an ce ta yi aiki domin ta kawar da wannan. Alhamdulillah, hukumar Hisba tana da ma'aikata sama da 10,000 a faɗin local government 44 da ake da su a jihar Kano da kuma hedikwata. Wannan hukuma kuma tana da ɓangarori da dama da take aiwatar da ayyukanta a ciki. Daga ciki akwai ɓangaren sulhu, wanda idan mutane makota suna rigima za su hukuma Hisba a musu sulhu. Idan miji da mata suna rigima za su hukuma Hisba a musu sulhu. Idan wani yana bin wani bashi an samu matsala za su zo hukuma Hisba ta musu sulhu. Sannan hukumar Hisba ta kan shiga tsakanin wanda ake bi bashi da mai bin sa bashi. Babban su tafi kotu, za a zo nan a zauna a yi musu sulhu, a yi musu maslaha, ya dinga biyan haƙƙinsa cikin sauƙi. Hakan an samu gaba ko rashin fahimta tsakanin wani bangare da wani bangare, akan zo hukumar Hisba ta ba da shawarar yadda za a daidaita. Wannan hukumar Hisba tana wayar da kan mutane akan muhimmancin sallah da kula da sallah akan lokaci, da muhimmancin imani, da muhimmancin musulunci, da muhimmancin azumi da ibada, da muhimmancin ilimin addini, da kuma biyayya ga iyaye, da sada zumunta, da kula da haƙƙin makota, da zaman lafiya da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da yadda za ka kokarin ba da haƙƙin Allah da haƙƙinka da haƙƙin jama'a a kanka. Da wannan hukuma tana wayar da kan mutane akan hatsarin zinace-zinace, da hatsarin lalata, da hatsarin zaman banza, da rashin aikin yi, da faɗace-faɗacen daba, da kwacen waya, da tsara suka, da daba, da kalare, da duk wani abu na matasa da ake yi wanda bai dace ba. Wannan sana'ar hukumar Hisba tana yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da shan kayan maye kowane iri. Tana gayyatar matasa, tana shirya musu bita, tana wayar da kansu, tana nuna musu hatsarin zaman banza da rashin sana'a da rashin aikin yi. Waɗannan ayyuka suna nan suna ci gaba. Mai girma gwamna ya karfafa mana gwiwa. In ka ji adadin ayyukan da aka yi nasara ta wannan bangare suna da yawa. Hukumar Hisba ta yi nasarar kama kayan maye iri-iri wanda suka haɗa da ƙwaya da giya da sauransu, ta kai kotu. Kotu ta ba da dama, mun yi taro kala biyu, mun fasa miliyoyin kwalabe na giya da kuma mun ƙone wato kayan maye iri-iri waɗanda aka kama ta wannan hanya. Wannan kuma Hisba tana shiga lungu da sako, tana karantar da mutane akan muhimmancin wato koyi da